Hello? Musan zamani ya kana ina ne haka? Ai ina gida da kunkuna nake gaya ma abokina. To ka shigo majalisa yanzu mana. Kai da sanyin nan. Ka tuna waya duka. Gani nan zuwa. Musan zamani Boda K1 Emana Listen gani nan mai wanka da faro ne. MC on the mix. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Ya kama ni Fa son ina ganin mana daina alwala ba wani malami da ya ce ai taimama don wallahi jiya da ido na naga jaura a kofar gidanmu a kusa da ni ta zauna. ai bula gwaziri abun fa ya tira ni ina ganin kamar fita ma zan hakura wai sanyin nan ko da ni kadai yake wata kura azuma kuka ne hawayen ya zama kankara. Duba ka gani riga 100 ce a jikina ki nake kamar an kunna AC a cikina sati 4 kenan yanzu rabona da wanka bargo na shiga amma kamar an kunna fanka. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Ya kama ni sanyi kilomita 1000 na gudu amma bana gumi har wuta nake shiga jikin baya dumi ni da naga wani garwashin da yayi kankara jiya kankara ce ta haddasa gobara ni da abin yayyawa da murhu na yi filo swimming na faro mai zafi bon na kasa iyo na wuce ta kogi wani kifi ya kira ni wai zai je duniyar rana ko ina da tsani ga yawa jama'a su dinga mana uzuri sho da daddare a'a in ba 100 mukson da kewa mun shiga 2020 Allah kawo kuɗi plenty sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. ya kama ni